faɗa mini ina ka kai Lena City a yau dai kwanaki biyar kenan da bacin Leila Nasidi eh annuwar yarinyar din duk inda take na san irin damuwar da kake da ita akan Leila amma abin da nake so in ga ma duk irin tsarin ka ba tsari bane tsarin ubangiji shine tsari kare dan hajiya ba da kai nake ba da uwar dakin ka nake kujerar wuta director by Faisal Abubakar Cummings